Wayewa ko iskanci kashi na 11. Tun lokacin da Jebo yake wayar ya ji ana masa nokin. Bayan ya gama ya ba da umarnin shigowa. Sakatariyarsa ce ta shigo ta ce, "Sa, baƙinka suna nan har yanzu, kuma na ga sun jima suna jiranka." Ya kalli agogon da ke hannunsa ya ce, "Lokacin sallah ya matso amma ki ce musu su shigo." Ta ce, "Oke sa." Ta je ta gaya musu ya ce su shiga. Haka suka tashi suka shiga ofis ɗin kai tsaye, ba tare da sun ƙwanƙwasa ba. Ya ɗago kai da sauri ya ce, "Ya haka kuma? Ta yaya za ku shigo min ofis kai tsaye ba tare da neman izini ba?" Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Sakatariyarka ce ta ce ka ce mu shigo." Ya ce, haka ne, amma ai kun yi nokin ku." Ya faɗa yana tsare su da idanu. Shi gani yake ma kamar ya san su. Hada baki suka yi wajen ba shi haƙuri ya ce, "Ba komai. Ta yaya zan iya taimaka muku?" Kallon juna suka yi, kana ɗaya daga cikinsu ta ce, "Haba yallaɓai, mun yi kama da waɗanda suka zo neman taimako," ta faɗa a ɗan shagwaɓe. Wata ita ma ta amshe da cewa, "Baka gane mu ba yallaɓai." Ya tsare su da idanu har sai da kowaccensu ta sauke idanunta ƙasa. Sarai ya gane su kam. 'Yan matan nan ne da kwanaki ya soshale da su uku. Ya ce, "Ni kama ina muka san juna?" Babbar cikinsu da ta fi su bariki ta ce, "A nan yallaɓai," ta faɗa tana tallabo nonuwanta. "Ka manta waɗannan biyun su ne suka buga maka lamba 10 da 11?" ta faɗa tana nuna su. "Ni kuma na tsare maka ragar?" ta ƙarasa maganar tana tauna leɓenta. Jebo ya yi murmushi, gaskiya tun da yake bai taɓa haɗuwa da 'yan bariki irin waɗannan ba. Ya ce, "Ta yaya ina coach zan manta da players ɗina?" Murmushi dukkaninsu suka yi domin ya burge su, yanda shi ma ya ɗauki haske lokaci ɗaya. Babbar ta ce, "Ai mun ɗauka ka manta da mu ne har an fara ajiye mu a benci." Ya yi murmushi tare da kallon sistem ɗin da ke gaban shi, sannan ya dawo da kallonsa gare su ya ce, "Yau ina da wani wasa da zan buga, saboda haka zan sa mana lokacin da za mu buga naku wasan." Ya faɗa yana kashe musu ido. Murmushi suka yi na jin daɗi suka ce, "Ba damuwa yallaɓai." Da sauri ya ce, "A coach dai." Suka sa dariya dukkaninsu. Ya ciro wata takarda da biro ya miƙa musu. Ya ce, "Ku rubuta lambar wacce zan kira a madadinku, sai ta sanar da ku ranar da za a yi match ɗin." Ya faɗa yana turo musu takardar da biron a gabansu. Ɗayar nan kuwa har ta ciro nononta ɗaya, tana wasa da shi tana kallon J-boy. Kallon breast ɗin yake amma ba za ka fahimci komai ba, yana so ko baya so. A ƙasan zuciyarsa kuwa tabbas ya motsu, amma baya so su gane. Ta ce, "In zo na baka ko kaɗan ne?" Ya murmushi ya ce, "Nan fa ma'aikata ce, aiki kawai ake, saboda haka karki damu. A waje kan ba sai kin tambaye ni ba." Ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan yallaɓai," tana mai da nonon cikin rigarta. Haka suka yi sallama bayan ya karɓi namban, sannan ya ba su kuɗin abin hawa suka fita. Sun ji daɗin yadda abin ya zo musu da sauƙi, ashe yana da sauƙin kai haka. Lokaci guda kuma kowaccensu ta ji ta fara son sa. Kowacce na jin dama ita ta fara zuwa ba da sauran ba. A ɓangaren su Samir kuwa, yana bayan kanta ya yi tsuru-tsuru, sai raba idanu yake. Yana nan zaune yana kallon yadda 'yan sanda ke ta karɓan kes kala-kala. Har da wata wai ta kawo 'yar uwarta ƙara akan sun yi auren juna amma ta je tana kula wata. Wani kuma wata ce suka haɗe intanet har suke soyayya, kuma ba gari ɗaya suke ba. Shi ne ya kawo mata ziyara ta sauke shi a gidansu. A ƙarshe aka ba shi wajen kwana. Dare na yi ya kwashe wayoyin mutanen gidan har da tata. Allah ya kyauta. Haka Samir ya ta jin kes kala-kala. Na ma'aurata ya fi yawa. Ko ita ta kama mijin da wata ko shi ya kama ta da wani. To Allah ya kyauta. Ganin ya zaune ya ce da wani constable, "Yallaɓai ina son magana da DSP." Ya ce mishi baya nan. "Duk abin da za ka faɗa a nan." Samir ya ce, "Ina son yin waya ne." Ya ce, "Ai wayoyinku suna sashen bincike, saboda haka ka bari sai sun dawo." Samir ya shiru ya ce, "To yallaɓai zan iya zuwa siyan abinci?" Constable ɗin ya kalle shi da mamaki ya ce, "Wai kana nufin na barka ka fita? Kai baka ga gatan da aka maka ba? Ba fasil aka sa ka ba, nan aka ajiye ka. Kawo a ba wani ya siyo maka." Haka Samir ya ciro kuɗi ya bada. Constable ɗin ya ce, "Na abokiyar ka fa." Samir ya mishi wani kallo ya ce, "Yallaɓai," sai kuma ya shiru. Can ya ce, "A siyo min ni kaɗai kawai." James Baby kuwa bayan ta yi welcome back ta dawo gida. Momin ta bata nan ta fita aiki. Ta shiga wanka ta fito kenan, ta ji ana mata nokin. Ta ce, "Waye?" Aka ce, "Ni ce anti." Muryar Habi ta ji ta zo ta buɗe ƙofar. Ta ce, "Ya aka yi?"
Habi ta ce anti dama an gama abincin rana ne, shine na ce bari na sanar da ke. Ta faɗa kan tana kallon ƙasa. James Baby ta ce okay, har za ta rufe ƙofar Habi ta ce anti ki yi haƙuri a kan abin da ya faru. Ta faɗa tare da ɗago kai ta ɗan kalle ta, sai kuma ta sauke idanunta ƙasa. Ban saba ba ne kuma ina tsoro. James Baby ta ce tsoron me? Habi ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta, sai ji ta yi James Baby ta dafa kafaɗarta tana cewa, kar ki damu kin ji, ki daina jin tsoro ba kina da ni ba, ko ba haka ba. Girgiza kai kawai Habi ta yi. James ta ci gaba da cewa, yanzu kina so? Habi ta sake girgiza kai alamar James Baby ta yi murmushi ta ce to je ki, gani nan zuwa ta ce to anti, ta juya ta tafi. James Baby ta tauna leɓanta na ƙasa tana hasaso yanda za ta yi ko da mo da 'yar shilar nan, sai kawai Isha ta faɗo mata a rai, ta ce ita ma tsuntsuwar nan kam zan ji da ita. Isha kuwa bayan sun gama waya da J-boy, ta cire kayan jikinta ta mayar da na zaman gida, ta sa wando turi-kwata da kuma wata 'yar bes. Tana fitowa falo ta samu Antunusi da wani matashin saurayi suna zaune. Ta wuce su za ta shiga kicin da sauri ya ce ke zo nan, ɗauke waɗannan kayan. Antunusi ta kalle shi da sauri, ita kuwa Isha ko juyowa ba ta yi ba ta wuce abinta. Ya ce gaskiya yar aikin nan taki kamar ba ta da kunya, haka kike fama da ita? Har yanzu kallon shi kawai Antunusi take, sai cewa ta yi gaskiya kam, bari na kira ta. Ta kwala wa Isha kira ta amsa ta ce zo. Tana fitowa matashin saurayin nan ya kalli Isha, ai sai ya zaro ido, kamannin da ya gani ita da Antunusi ne ya sa shi jin kunya. Dukkaninsu sun fahimci hakan. Antunusi tana ɗan guntsa dariya ta ce, dama shi yake neman ki. Isha ta ce ganiyar labai har da ɗan durƙusawa. Ganin za su raina mishi hankali ya wayance, ya ce kwashe kayan nan. Isha ta ce to tare da kwashe kayan da ke kan senta tabul ɗin da ke gabansu. A ran shi ya ce sai na gwada musu nima ɗan iska ne. Haka ya fuska suka ci gaba da hira da Antunusi har suka yi sallama. James Baby na fitowa kuwa, ta ga J-boy kan dainin tabul shi kaɗai, ta ƙaraso wajen tare da zama kan kujera ta zauna. Ta ce afternoon big bro. Ya ce kina lafiya? Ya faɗa yana duba wayarsa da ta yi haske. Ta ce lafiya lau, ina momi ko bata dawo ba? Ya ce na tambaye su sun ce bata dawo ba. Daga haka ba wanda ya sake cewa komai, sai zuwa can J-boy ya ce, me ya faru ne onkulale ya kira ni, yake ta min wasu tambayoyi a kanki. Ya faɗa tare da kallonta sannan ya mayar da hankalinsa kan abin da yake ci. Gabanta ya ɗan faɗi ta ce wallahi wata ƙawata ce, ta sace min wayata da jakata. Ya kalle ta da sauri ya ce garin yaya? Ta ce wallahi daga in je in dawo. Yarinyar nan na neme ta sama ko ƙasa babu ita babu labarinta. Shi ne na rifotin abin ga onkul. Mun yi waya da shi ɗazi ya ce min sun kama waɗanda suke zargi, ashe har da haɗin bakin wani. J-boy dai yana jin ta ce to Allah ya kyauta. Ta ce amin. Ya tashi yana faɗin ni fita zan yi. Ina da wani uzuri. Ta ce oke sai ka dawo. Sai da ta tabbatar ya bar gidan, ta kwala wa Habi kira ta shigo da hanzari. Ta ce kin yi breakfast? Ta ce a'a anta ai sai kun gama. Kan tana kallon ƙasa. Ta ce to zo ki zauna mu ci. Ta ɗago kai da sauri tare da zaro ido na mamaki. James Baby ta ce me? Zauna mana. Habi ta zauna sai ɗari-ɗari take. James ta ce ki saki jikinki mana. Me haka? Kin manta mu ƙawaye ne? Ta yi murmushi ta ce anti ina tsoron momi ta ganni nan zaune ko kuma babban yaya. James ta yi murmushi ta ce kar ki damu. Ba abin da za su miki, ci abincinki kawai. Bayan shirin da ya gitta na ɗan lokaci, James Baby na cin abincin tana satar kallon Habi. Gaba ɗaya ta kwaɗaitu da yarinyar.